Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi masoyan. Da farko dai sunana Mubarak Munishu wanda kuka fi sani da Ansar a cikin fim ɗin Sauyin. Yan uwa da abokan arziki na so ba ku hakuri ne a bisa matsalar da muka samu ta bangaren edita. Kamar inda muka fara saka muku episode 1 ranar Juma'a da ta wuce. Kuma mun san kuna dakon mu a episode 2 rana yake kenan. To wallahi mun samu problem daga bangaren edita. Allah cikin ikonsa dai aiki ba zai samu yau ba, sai ranar Laraba za mu koma saka muku wannan series din namu mai suna Sauyin Lamari a tashar mu ta Ɗorayi Movies. Da Allah masoya kullum muna tare da ku ci gaba da danna mana subscribe domin duk abin da muka dora muku na nishadi na barkwanci ya zo muku kai tsaye ba tare da kun sha wahala ba. Fatan alkhairi.